ka ba tsallake iyakarka. Kwarai kuwa na tsallake ta. Me zai faru? Ka ce kada a shigo iyakarka, an shiga. Ka ce kada a shigo cikin gidanka, an shiga. Ka ce ba za a iya taɓa yaranka ba, an taɓa. Bayan iya wannan kuma menene ba ka so a tsallaka ma? Ba zan kyale ka ba, da kai da zan sheke ka. Za ka iya sheke ni ne kawai idan ina sume, amma da idanuwa na a farke ba za ka taɓa iyawa ba.